Wanda kuke gani a sama gurgu shine shugaban kasar Gabon din da aka yi wa juyin mulki dazu. Kamar wace gani da kyada ke tafiya shekarar babansa 40 da yan kai yana mulki. Shi kuma ya nufi shekara wajen ta 12 yana mulki, gaba ɗaya dangin su ne suke mulkar kasar. Wanda ba sani ba, ɗazu-ɗazun na kasar Gabon soji suka fito suka sanarwa a gidan TV da cewa sun kwace mulki daga hannun shugaban kasar. A inda suka nada sabon soja a matsayin shugaban kasa. Ta ƙara da cewa babban ɗayin da yasa suka yi wannan juyin mulkin shine suna zargin da cewa an yi magudin zaɓe. Wanda ba sani ba, a cikin kwanakin da suka gabata aka yi zaɓe a ƙasar Gabon, inda aka san da cewa ya ƙara lashe zaɓen a tenuwa ta 3. Tuni sojin Gabon suka yi maza suka kama shugaban ƙasar suka kulle shi suka hana shi fita ko ina. A inda ya bidiyo yake roƙon mutanen duniya da a fito don Allah a taimake shi. Zan turo sako zuwa ga abokan da muke da su a duk duniya. Dan Allah a buɗe baki a yi magana. Ce sun hana shi ganin iyalinsa, sun hana shi komai, sun kulle shi a gida. Dai bangaren sojin ko suna ta sun share suna faman celebration akan titi suna murna. Wancan ina ga shine shugaban ƙasar da aka. To kamar yadda muke da ECOWAS a